Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri da muke dauke muku da shi a yau. Hakika yau kamar kullum naku Habib Tine zai gabatar muku da wannan kayataccen labari mai matukar muhimmanci a halin yanzu. Bayani ne akan nau'ikan abinci wanda ya kamace mu ci domin karin kuzari yayin saduwa da iyali. Ba wani abu ya sanya muka rubuta wannan bangare ba sai irin koke-koke da muke ji daga gurin ma'aurata da matsalar rashin sha'awa ko kuzari ko kuma yake ci ma mutane tuwo a ƙwarya a halin yanzu. Allah kuma ya hore abinci kala-kala da kuma kala-kalar kayan itatuwa wanda muke amfani da su yau da gobe, amma bamu ma san yadda zamu yi amfani da su ba. Daya daga cikin kayan itatuwa wanda suke da muhimmanci matukar gaske a wannan bangare shine kankana, wato watermelon, wani sabon babi na masu binciken lafiyar dan adam. An sake gano cewa kankana, wato watermelon, tana cikin kalolin abinci waɗanda suke da muhimmanci a wannan bangare, amma da yawan mu bamu san yadda zamu ci gajiyar su ba. A wajen inganta lafiyar mu, wannan yasa muke ga ya dace a kawo muku wannan manhajar domin buƙatar ku irin ta yau da gobe. Abu na biyu anan kuma shine yaji, wato pepe kenan. Masana kiwon lafiyan jikin dan adam da jima'i sun bada gudunmawa matuka yadda al'amarin yake yayin da sha'awar mutum ta motsa hanyoyin jini da ke jikin al'auransa. Da irin wannan aiki a jikin dan adam, amma ba ana nufin mutum ya ɗebi yaji ya sha ba, a'a, zai hada shi ne tare da abinci. Manazarta sun yi bayani ta yadda kankana ke kara kuzari ga namiji saboda wasu muhimman sinadaran da take kunshe da su, kuma wasu sun misalta ta da irin magungunan jima'i da wasu ke sha a halin yanzu. Sai kuma abu na uku shine citta, wato jinja kenan. Ita ma citta tana aiki ne kwatankwacin na yaji, amma dai ba ainihin zallar yaji ba, to amma kamar yadda yaji ke taimakawa. Hakanan kuma ana faɗakar da mutane wajen takaita amfani da shi, musamman ga waɗanda idan sun ci da yawa zai haifar musu da wata matsala ko kuma wata babbar illa ta yau da kullum da lafiyar su. Sannan a dinga shan lemon citta idan an samu dama, yin haka akalla wata sau biyu zuwa uku zai bada gudunmawa gwaggwaba. Wajen ƙwararriyar hanyar jini zuwa ga al'aurar namiji, haka ita ma take yi, sai dai kare akan na barkono, ita tana ƙara lafiyar hanyoyin jini a jikin ɗan adam. Matukar an yi amfani da su ta hanyar da ya dace, kuma suna ba da gudunmawa ga mace da namiji. Ba shakka 'ya'yan kuɓewa na kunshe da sinadarai da ke ƙara sha'awa da kuma kuzari ga namiji. Sai kuma abu na hudu shine 'ya'yan kabewa, wato pumpkin seed kenan. To har ila yau suma 'ya'yan kabewa suna taka rawa ta musamman kuma muhimmiya ta yadda suka bayyana yadda take ƙara wa namiji kuzari idan ya ci mintuna kaɗan, kamar minti 35 haka kafin saduwa da iyali. Sai kuma abu na biyar shine ayaba, wato banana kenan. Manyan masana lafiya gaba ɗaya sun gano cewa
ita ma ayaba tana kunshe da sinadarai kamar irin su potassium. Haka yasa masanan suka tabbatar mada jama'a cewa hakika zata bada gwaggwabar gudumawa wajen samun natsuwa ga ma'aurata da kuma masu fama da karancin sha'awa.